Tire. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na mai farin jini wata kalangu wanda ke zuwa muku a tashar Liberty TV yanci ga kowa. Liberty TV tashar al'umma. Sunana Wasila Ismail, kamar da yadda kuka sani. A yau ma abokin aiki na baya nan saboda ya ɗanyi fama da ɗan rashin lafiya yanayin gari ne da sauransu. Abakar Ladan kenan. Abakar Galadima. A yau na zo da bako kamar yadda muka saba kawo muku gwanaye wanda suka kware a abubuwan da suka iya yi, be it dan rawa ne, mawaƙi ne, dan fim ne, dan kere-kere ne, amma kun dai san na ce ni ba ma zuwa da dan bori ko yau ma na ɗauko dan rawa tun ni ban san ko rawan shi dai ya ɗan yi kama da na dan borin ba ko a dan dai shi kamar tashi sama yana yi wannan a fannin rawa. Bako bismillah, assalamu alaikum. Muna maka maraba. Yauwa shirin kalambu. Yauwa na cikin kalambu. Daga a cikin kalambu yanzu da safe, karfe 8 na safe, kaga mutane suna shan shayi, da fata za ka faranta musu rai. Sosai kan isha ma. Yauwa. So yanzu muna so sai ka faɗa ma ɗan kallo cikakken sunanka da kuma ina so mu ji cikakken tarihin rayuwarka. So assalamu alaikum, da farko dai zan fara muku da sallama. Ni dai sunana Ibrahim Tanimu Bala, amma in kiyana yawancin mutane sun fi sani na da Fabulous D. Fabulous ne kyau Kyau kenan. Ji din kuma tana nufin janar Fabulous. Kyau da ko ina kenan. Janar. Za ki ganna wani da kyau, to maybe abin da yasa aka samu Fabulous maybe ina da kyan hannu ko kuma, amma in fatin ina da yaro saboda na iya rawa ake ce min Fabulous. To shi sa na ce wanda Allah gawar tashi ta kamar da yan buri kudin dai yana tashi sama. Bismillah, ci gaba da ina mu je. So ni dan hayar gasa ne, na yi secondary school dina a hayar gasa. Hayar gasa a ina? A wani gari? Sannan na bimar a Kaduna State. Sannan na yi primary school dina a ADE na hayar gasa. Sannan na zo na tsinci kaina a harkar rawa. Don tun ina yaro ni na iya rawa. Iya kwaikwai? Shi ne na ce muke na yi Sadona Memorial Academy secondary school kenan. Primary school dina shi ne na yi ADE government kenan duka a gasa. So rawa ni na fara tun ina yaro ne, na taso ake jira na gurare da dama. Sai na zo kuma na tsinci kaina a harkar waka. Dama ina da interest na waka. Sai na zo kuma na tsinci kaina a harkar waka, na fara waƙe na. Sannan na faɗo kuma cikin industry na film. Na fara fitowa a yan fina-finai haka. Sannan kuma na zo har wannan matakin da an kasar ke na gidan. Ka ce ka fara rawa tun kana yaro. Kaman kana ɗan shekara nawa kenan ko kana primary ne lokacin da ka fara rawa? Gaskiya lokacin da ina primary school ina rawa sosai. Yanzu za a ɗan fito a ɗan irin abubuwa da makaranta ma. Ina fitowa ne rawa. Ni ne dai in faɗa makarantar ma ni ne ba ni dai a rawa. To ba zan ce a ina ka koya ba ko ya aka ka iya rawa. Zan tun da shi kamar basira ne, amma ta ya aka yi tun kana ƙaramin yaro ka tsinci kanka? Gaskiya ni rawa ni gaskiya ba a koya mu rawa. Dan ni zan iya ce miki ni dai kawai baiwar rawa, ina da baiwar rawa sosai. Irin waƙoƙin ma da ke gani, hatta waƙa da ke gani zan iya ce miki ma to na koya din ne. Tunda in ka kalla abu ko da ba a ce ga yadda za ka yi ba, in ka gani a TV ka kwaikwaya to kamar ka koya ne, saboda kai ma ga wajen saka gani sun yi sannan ka kwaikwaya, amma ba wai an rike na an koya mun bane. Akwai zamanin da aka yi da ake nuna fina-finan Indiya ranar Asabar da sati, lokacin ba kowa ke da ma bidiyon, yawancin tibin ma duk irin mai fari da baki din nan. Gida ne ma, maybe gidan ku babu. Yawwa, to za ka ga lokacin kallon na yaran anguwa za su taru a gida ɗaya haka suna kallo, da an fito to sai a fara kwatanta irin abubuwa. Shin a nan ka tsinto rawanka? Saboda akwai wanda ya taɓa ce min a nan ya tsinto faɗan Chinese, a nan ya iya. A nan ka tsinto rawanka, a nan ka koya ka iya ko kake ƙoƙarin kwatanta a kai? Gaskiya na tsinta abubuwa a irin fina-finan da ke fara. Da ni da ke da zanna nan, ni kan iya so ne, ina bala'in sa so ne. Yawwa, ina bala'in sa sosai da sosai. Amma rawa ina kallon irin su Michael Jackson, irin su. Dan dai to ka ce ba shi sa ni shiru in saurare ka ce to Sony ai bai iya rawa. Da wasu B2K ina kallon wa'innan. Dan tun kan Chris Brown ya ma fito, kin gane wa'innan nake kallon su irin wanda suka yi bossa, irin fina-finan da rawa ina san su. To ita nake
lokacin da za a yi fim din Sony akan iya zuwa ma gidan kallo da iya kuɗi na dan dai kaga Sony dan na ga Sony kawai. To wannan kenan ta ce ana ɗaukan ka ana zuwa da kai wurin rawa tun kana ƙarami, ina so na gaba da fannin ƙaramin shekarun nan naka ne. Ana ɗaukan ka ana zuwa da kai wurin rawa tun kana ƙarami, shin za ka iya tuna ina ne aka fara gayyatar ka kana ƙaramin ka je kai kuma rawa? Babban dai guri inda aka fara gayyata na ina yaro dan an samu irin wasannin layi irin ina da ana biki a wani guri ma yasa in kana rawa irin ka dan fara ganin kai kaman ka dan iya za ka dan yi a dan ma'i to daga na ji labarin ana biki a layi in je za a yi biki ko a kafan ne zan taka in je gurin kawai dan dai kai yawa in zo in bada plate dina irin waƙoƙin su zuwa ko dan ko driver in bada in ce a samu sai in fito da stereo man irin su ekun waƙoƙin nan in bada in yi rawa in burge in tawo a kafa in an min liƙi in kwashe in ba an ba in dawo a kafa kai dai burin wannan da kuɗin ma ba zan hau abin hawa ba ma zan kai dai burin ka kawai kai rawa buri na ne rawa dai a ce dai na burge kan neman stereo da wahala haka ne to amma yanzu bayan kana wannan karamin shekarun da ka zo ka samu ka gama secondary school ba kai wani sana'a ko wani abu bayan ko kuma baka ci gaba da karatun ka ba na jami'a? Ban ci gaba da karatu na ba amma ina business. Ni ina harkar sai da waya a nan royal ke. Ina shagon isiya aka communication a nan nake ina da ƙashin shi isiya ɗin a nan nake business ɗin waya. Kai yanzu dai ka haɗa girki domin iyaye da dama na kan ji mata suna kuka akan ƴaƴansu suna yawan son harkan waka. 'Yan mata kenan suna son mawaka sannan kuma suna yawan son harka da matashi mai sai da wani me yake kawo mata wurin ku wannan ba zan ce ba zai yi ka layin ce ba saboda mata sun fi ɗari da suna yawan complain irin wannan me yake jawo hankalin 'yan mata suke bin mawaki da kuma mai sai da waya to ba zan iya ce miki ga abin da yake jawo mata suke son masu harkan waya ba amma zan iya gaya miki na waka to harkan waya da ke gani tela ma ai harkan mata yake kuma za ki ga mata na san shi ai shi ko ɗinki aka saka yau ai wayar na ita za ta fito da shi duniya ya sani saboda bidiyo da wasu hotuna da ake yi to abin da yasa zan iya ce miki mata suna bin masu sai da waya kin ga yanzu rayuwar ta riga ta koma social media dan yanzu zaki gani yanzu waya da ke gani ita ce ma mutum kawai dan yanzu idan kika dauke waya na kawai na gama yawo ba za ka iya awa 24 ba waya ba ran iya ba dan zan iya last card din sa data a waya na yadda in zauna ban da kuɗi maybe data nan da kana da data yawwa maybe data za ta iya bugo mun kuɗi na samu abin da nake so ba zan iya rayuwa ba waya ba ita kuma waya da ke gani mata yanzu a duniyar rayuwar waya mata ma sun kuma za su yan waya don irin su iphone din da ke gani yawanci mata su suke sa kin fahimce ni shi kuma harkan waka da kika yi magana normal dama mata suna da wani rayuwa da Allah wannan su ne haka Allah ya yi su mata suna son gwani idan aka ce kai gwani ne zaki ga mata suna son ko da aji ne a makaranta an ka cika kokari zaki ga mata suna son to komai na rayuwar duniya ko iskanci ne ka kware ka kowa zama dan iska to zaki ga akwai mata wanda suna son irin fil din nan naka wanda kai ai ka kware zaka yi tare musu wasu abubuwa za su fita so kin ga harkan waka da ke fi mata suna son wani yau idan aka ce ka zama salabi ka wuce a nuna ka wance yana son ka wance ya daga ma to wata za ta zo ta so ka yi ba wai kai din take so ba daukaka ta ka take so dan in kun je ruwan wuce a ce ta wuce da wani an ganta da wani tana hulɗa da wani to shi yasa ni a matakin da nake ciki yanzu in baki so ne da wuri ba kan kawo yanzu in na riga na miƙe to kore ni dama na san me yasa kike so na dan ni ba ke wani cika ko da baka da kyau ayin fabulous kake sunanka ya taimake ka kasar fabulous tun da ba Ibrahim mummuna a duniya so Ibrahim bari mu ke tambaya na gaba da wani waka ka fara kuma me ya ja ra'ayin kan ma tukuna ka ce yau bari in fara rera wakan kaina to ni dai wakar da na fara yi a duniya sunanta Shema'u Shema'u sunan wakan sannan wanda ya fara min kiɗa a duniya shine Umar M Sharif sannan ita kuma Shema'un nan budurwa ta ce lokacin ina son ta na ji daɗin soyayya ya naga to ai ba abin da zan mata umurgi ta in ba in mata waka ba to dama a lokacin na gaya miki ina da son waka a raina ban taɓa yi ba dan na iya kiɗa da kiɗa ne
irin kiɗan gwangwani da ake haɗawa a ɗauko gwangwani a sa nema a yi to ji yadda zan iya haɗa miki in samu roba a nan naɗi zan iya miki kiɗa na gargajiya sosai na iya kiɗa yanzu zan miki to a lokacin a layinmu idan ana tashi yaran layinmu ma in babu ni a gurin tashen nan ba a jin daɗi yauwa saboda ni zan haɗa gangan zan zo ina kiɗan kuma ina yin waka a ta rawa muna samun yan kuɗi gurin tashi ke to na iya kiɗa a nan kuma sai na ga to ai ina so ne waka muka fara soyayya da yarinya sai na ga to ai ya kuma in mata waka sai na nan da kuɗi na da studio kuma da yan shari ina zuwa na biyu na ce ne na zo ne waka ya gaya mun kuɗin da biya shi ya mun kiɗa a nan na fara yin waka me yasa baka yi da na gwangwanin nan ba ka ɗan yi to ni kin san ni tun lokacin da na taso a rayuwata ina da zuciyar ina ce zan yi abu ina ni na gwangwanin nan ba zan iya yi a rikodin ba ni ina so na inganta abin ya yi standard ya zo daidai da zamani ke ya zo daidai da zamani sai na tafi studio yanzu ba mu labari ina shi ma to shema'u abin da ya sa ni mata waƙar ma a tamin kin san mata lokacin ina son ta ni ga hannun ne da kawai kuma mata kin san a 100% ba zan iya ce miki 100 daga hannun su ɗaya ba dole zan iya ce miki 20 30 ni mace ce kana ce min kin san ke a kin sani mana shi yasa nake ce miki saboda ke mace ne nake ce miki kin san saboda kin sani na san da a 100% yawwa saboda mata suna da wani rayuwa na san mata ba su da alƙawari ba su da alƙawari wani ni yawancin mace ne kuma ni kake gaya mace ne ai yawanci nace hominar ke yanzu zaki iya ganin yan sanda ba duka yan sanda suke cin hanci ba amma in aka tashi maganar sai a yi jamo to idan ana maganar majority to kar ba wani maganar minority to wannan majority shi ya kawo wannan ai mu yanzu muna so a ba mu labari ina shi amma ba ma tare ba ma yanzu waƙar nan shikenan kuɗin ya tafi a iska ita kanta waƙar ma ai ban san inda zan ganta ba to shikenan abu ce ma mutai aure ne tana nan ba ta aure ba to kafa ya aka ka rabu da shi ma baya a kan ta kaje ka kashe kuɗin ka da farko da ka fara tarawa a studio ka mika ci abu kai ka haɗawa kai gaba ɗaya da gani dai kuɗin nan ba lokaci guda ya samu ba an har haɗa shi ba ta so a time din ta zo ba ta so to sai na ga kuma ni gaskiya ba zan iya zama ina wahala ba sai ka haƙura sai na haƙura da na haƙura kuma ina nan na ci gaba da yin rayuwa ta na ci dan ni yanzu ba ran koyi miki ba shi ma amma ni maybe ban sani ba ina ganta in gane ta ko ko mene dan kai gaba ke ka ja gaba ka kyale ta to yanzu a industry din fina-finai yanzu kaga mun dan bar na anguwa mun dan taɓa shi mun wuce industry da dangane take so zai shiga yaushe ka shiga industry fara me kuma ka fara yi a industry sai ka mun magana da ga da kike ce kake sha'awa da na fara kasa ne aka fara aurewa da mutum ne shi ne akwai wani ana ce mishi koko shi ya fara samun ra'ayin industry ita gobe shi ya fara ɗauka na ya kai wani gida yana na ana ce mai marhaba ko yan tun shi zuwa wani wanda ya shahara a harkar shi za a iya kawo shi wurin ne a kai shi ya fara kai wurin aka fito da ni ne rawa an na fara birge mutane ina ɗan ƙarami lokacin da wani lokacin na zo ni kaɗai ma in bai nan ana nema shiga aiki har aka zo ta kama ma mutane ma suna jin daɗin wasa na tun ba yana mai postin da ce ni da yara na zan yi wasa a wuri wala na ga irin kawo da zan tara za ki mamaki to amma za ki ga gwamnatin garin mu wai da su zo su ba mu kuɗi mu tara musu kawo ko kuma su zo su ce mana yaya za a yi aika za ka za gara su tafi wani garin su je su tafi in san mawaƙan su zo su yi ta raba musu motoci in ga akwai wani taro da aka yi ba zan taɓa mantawa ba a nan garin Kaduna wani taro da aka yi shi a Ranchers ne ko a Murtala Square ne mu nan a gaban mu muka ga yadda aka dinga yanta mawaƙan a can kanan nan amma kuma mu da muke garin Kaduna haka muka zauna ga mu nan a zube ba wai su ma ba ma son su bane kuma mawaƙan kanan muna son su to amma mu idan muka je Kano ai ba za a yi mana haka irin wayannan abubuwan mu ma gaskiya gwamnatin mu ya kamata ake su dinga duba to yanzu menene shawara ta ina za a ga a gyara saboda kowa duk wani gwani da ka gani yanzu shi ma an ce da daga yaro kan tashi duk wanda ya yi suna duk wanda ya iya waka duk wanda ya iya rawa duk wanda ya iya acting shi ma
daga ɗan koyo ya fara har ya zai iya, menene shawara ya za a yi a gyara? To shawara kawai ita ce a gyara din kawai, tunda har muna fitowa midiya muna korafe akan, kuma in har baka ji wani zai, kuma mu muna fatan insha Allah sakonnin musu isa. Menene sakonnin musu isa? Ya kasance korafin da muke akai to a gyara kuma a dinga tafiya. Saboda mu ma duk faɗan adam da kika ganshi yana da talent, shi yasa dan adam ba abin wulakantawa bane. Mutum ko bai da kowa ko da ikin jahilin ina ne shi yana da rana wata rana. To dan adam ba abin wulakantawa bane, kawai ka tambaye shi ko da dan iska ne shi kamar an ce ko kare ma yana da rana. Ko kare ma yana da rana. To kare da kike gani ai shi ne ma yake da rana sosai. Za ki ga kare ana cewa je ka mara zuciya haka Allah ya halice shi. A wannan rashin zuciyan yake